Barka da zuwa tashar komai da ruwanka, tashar da za ka iya samun duk abin da kake nema. Ku danna alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. 'Yan Shi'a a ƙasar Najeriya sun yi abin da ba su taɓa yi ba a wannan shekara ta 2020. Ba wani abu bane illa yadda wasunsu suka je babban asibiti na gwamnatin jiha da ke jihar Kano, wato asibitin Murtala, suka bayar da kyautar gudunmawar jini ga marasa lafiya. Hakan ya biyo bayan kasancewar ranar Ashura da kuma yin abin alkhairi a cikinta. A da irin wannan rana, wasunsu sukan yi ta kuka da damuwa da kunci saboda kasancewar ranar ita ce ta daidai da ranar da aka kashe Sayyidina Hussein jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sakamakon hakan, mutane da yawa suna ta korafi suke ta cewa da 'yan Shi'a babu wata rana da addinin musulunci ya tanaje ta ko ya halarta a ta kuka a cikinta, ko kunci ko bakin ciki ko wani abu makamancin haka. Hakan ya sa su kuma sai suka ce to wannan rana su sun ɗauke ta ne da muhimmanci, ba zai zama na an barta ta zo ta wuce salin alin ba. Sai suka masanya suka ce wannan rana za su dinga yin abubuwa na alkhairi ga mabukata a matsayin hadiyya ga Sayyidina Al-Hussein jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan abu da suka yi yana da kyau, kuma ya kamata duk musulmi ya kasance ko mu kasance masu taimakon junanmu, musamman a halin bukata kamar rashin lafiya da makamantan haka. Allah ya ƙara haɗa kan musulmi na duniya baki ɗaya, ya kuma ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kiyaye mu sharrin maƙiya addinin Allah.